ba a kai ta daraja ba, ba a kai ta daraja ba, ba a kai ta daraja ba, ba a kai ta nasaba ba, ba a kai ta nasaba ba, ba a kai ta nasaba ba, ba a kai ta kima ba, ba a kai ta kima ba, ba a kai ta kima ba, ba a kai ta sura ba, ba a kai ta sura ba, ba a kai ta sura ba. Fatima Allah ne waliyin ta, wai ko ku ba ku san da wannan ba, ba ku san da wannan ba. Ra'ayina za na furta ba, ko ka so ko ka ki faɗin matafi ubanka ba za ka musa ba. Ra'ayina za na furta ba, ko ka so ko ka ki faɗin matafi ubanka ba za ka musa ba. Ya Allah ka bani dama na wake Fatima ba da harshe ba. Ra'ayina za na furta ba, Fatima duk darajar mutum dai abun Allah bai kai ki kima ba. Dan haka koyar za a sheke ni zance banki ba za na fasa ba. Fatima farkon musulunci gidanku ya sauka ba za mu musa ba. Ra'ayina za na furta ba, in ka ji wakar tafi karfin ka to dama ban ce ka tura ba. Ra'ayina za na furta ba, ban iya bandan dan na burge su garkuwa masu rawa a waka ba. Fatima ni fa akan ki komai ya faru da ni ba zan nadama ba. Kai ra'ayi riga ku kyale ni ko wuta zana akan ta na yarda. Fatima ban san mai suke so na fara faɗa a cikin kasida ba. Fatima ban taɓa ji a raina akwai wata wacce ta kai kike ma ba. Ba ka ji in ta zo ta annabi Muhammadu ke tashi ya gaida ta. Ban taɓa jin wata mai sarauta kamar Zara uba ko misalinta. Malam ko kai ba musulmi ba ne ka san ita babu sa'anta. Annabi na kishin ta sosai akan haka ma ya kira ta babansa. Fatima gagara gasa ruhin Muhammadu Ahmadu kin wuce wasa. Fatima ni wallahi tallahi akan ki ko ta zani na yarda. Wai in ba neman masifa ba ga kaza ya za ka ɗau ganda. Fatima Allah naki annabi Muhammadu naki Aliyu angwanki. Ga sha san dausai ni ƴaƴanki na Khadija ta zo a ummanki. Fatima har abada buwayi ba zai wata yadda ta kai kike ma ba. Ita ta wanke kanta ranar da kai yi wa Fati babba yar babba. Laila shi ya faɗa hadisin yana nan ba wai ni na tsara ba. Fatima ta wuce duk tunanin kamalan ko baka san da wannan ba. Dan girman ta kana ga Allahnka ne yayi mata aure a fadarsa. Sai ma ranar alkiyama idan ta fito jama'a a bar wasa. Fatima al'amarin kina caza kaina tun ban fara sallah ba. Annabi ya ce ran kiyama fa ba wata fadar mai sarauta kamar ta Batulu ba za a samu ba. Ya ce ya ga gidan Khadija ta hawa biyu ne amma ginin gwal akai mata malam ba siminti ba. Ya gani Maryam ma hawa biyu ne aka yi mata shi na gwal ko mutane na ba kusan da wannan ba. Amma ya ce Fatima ita wa 70 ne na ta kuma ma da jan murjani ba mu musa ba. Amma an yi adon gidan ne da lu'ulu'u ko ba kusan da wannan ba. Fatima ta wuce duk tunaninmu mai haƙuri ba za mu gane ba. Wanda yake ja kan mukaminta Allah dan Allah ka kona shi. Kowaye ba za na ware ba ko babana ne ka sheke shi. Ya Maulana Shehu Tijjani ko ta zani ina ɗari karka. Barhama har abada ina son ka raina fansa ne ga danginka. Ya
buri ma barka kai sai ta Allah dan ba mai wulayarka. Baba fito ya bulfutu hata Ahmadu mun yi kaɗan mu gane ka. ra'ayina za na furta ba. Sufi baban Shehu Tijani ka tafi gashi muna bukatar ka. ra'ayina za na furta ba. Sidi na kwana muridinka ne MJK zo ya gaida ka. Na san na maka laifuka Sidi kai haƙuri ba za na ƙara ba. ra'ayina za na furta ba. Baban Fatu kai kake bani ni na san ban kai na tsara ba. ra'ayina za na furta ba. Sai wata rana za na huta a nan ni garkuwa ne amanar ka. ra'ayina za na furta ba. Sai wata rana za na huta a nan ni garkuwa ne amanar ka.